Yayin da waɗansu mutane suke loda drum a cikin kwantena, kawai sai wani drum ya faɗo ƙasa. Ashe cikin wannan drum ɗin nan virus ne a ciki. Sai ogansu ya ce su yi shiru da bakin su kar su faɗa wa kowa. Domin idan wani ya san virus ya zuba a nan gurin akwai matsala. Kawai sai suka tafi ba tare da sanin wannan abin zai iya zamo annoba a cikin wannan gari ba. Kawai sai ga wani kare daga nesa ya ji ƙanshin wannan virus ɗin sai ya taho sai ya fara lasa. Kawai wani ɗan sanda sai ya hango shi ya ɗau dutse ya kori wannan karen. Amma ina aikin gama ya gama domin wannan karen nan ya ɗebi virus ɗin nan. Bayan dare ta yi a hanyarsa ta komawa gida kawai sai ya gamu da wannan karen akan hanya. Ya yi ƙoƙarin ya kori wannan karen nan amma wannan karen ya zama horo. Ya yi iya bakin ƙoƙarin shi domin ya kori wannan karen nan amma wannan karen ya daka tsalle cije shi a wuya. Bayan ya koma gida da cizon wannan karen ashe shi ma ya zama horo. Abinci ma baya ci a hankali. Sai matar shi ta yi mishi magana kawai ran shi ya ɓaci. Ya ɗago kai a fusace ya kalli wannan matar tashin nan da ta ce mishi ya ci abinci a hankali. Kawai ya doka tsalle gantsara mata cizo a wuya. Ganin haka ya sa 'yar shi ta ɗau wani ƙarfe ta buga mar ya faɗa a gefe guda. Cikin wani ɗaki ne kawai sai ta kulle shi. Ta nemi wani abu ta danne. Shi kuma yana cike yana ƙoƙarin ya za a iya karya wannan ƙofar ya fito ya cije ta. Amma ya kasa. Kawai sai ta yanke shawarar bari ta ɗau waya ta kira agajin gaggawa. Ana cikin haka kawai sai wannan mamar ta miƙe a tsaye. Ta jiyo ta kalle ta. Nan take sai ta daka tsalle akan wannan 'yar tata. Kawai sai ga babanta shi ma ɓalla wannan ƙofar. Ganin haka ya sa ta bugi gilas da hannunta. Ta yi tsalle ta faɗo waje. Ta miƙe a tsaye sai ta fara gudu. Amma ina aikin gama ya gama domin sun cije ta. Daga ƙarshe dai kowa ma a garin ya zama horo. Idan ka ji daɗin wannan labari kai min like da sharing.